misali nan wajen waye da yake post ɗinka iyaka abokanka ko kuma iyakan mutanen a kofin ɗin da yake so ba ka so su ga irin yanayin posting ɗin da kai. Misali yanzu akwai wanda ba ka so su ga ganin posting ɗinka duk lokacin da kai posting ba ka so su san kai posting, so a nan wajen za ka iya wawware su, za ka iya cancelling ɗinsu duk wanda ke. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wancan tamu albarka da suna Ibrahim Tech tare da ina ku Ibrahim Salisu. Kamar yadda kuka saba ko da shi kuka kawo ku bidiyo idan technology da abin da suka yi fasaha. Hakan yau ma game da sabon wanda sun cewa zai mata kamar ku shine kamar da gwanin a wajen title shine yau zai magana akan wasu sirrika na kan Facebook ko kuma wasu abubuwa boyi wanda mutane ba kowa ne san su a kan Facebook ba. Abin da yake so da kai dan uwa idan wani farkon ban ko wannan can ta mai albarka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar karawa ta inda kan samu sabon bidiyon mu a duk lokacin da muka dora. Saboda haka mu ce cikin bidiyon gadan domin ganin sirrikan Facebook din. Da farko zan shiga cikin Facebook ina kamar haka. Misali ga Facebook ne da na shige shi zan fara da abu na farko wanda na ce zan bayyana muku. Ruwan ɗan da Facebook ina buɗe kamar haka. Da zarar Facebook ɗin na ya buɗe zan shiga abinda zan fara da autoplay. Wasu lokutan za ka koyi haka nan kana cikin kallon Facebook ko kuma kana cikin duba abubuwa a cikin homepage sai ka tarar da bidiyo ko ga ya bude kai tsaye ba tare da ka ba shi umarni ba. To hakan wani zubin zai iya bude ma bidiyon da baka so ko kuma irin wani abin da baka so ko kuma hakan ma zai iya jama data a lokacin da ba kallon bidiyon ka tashi ba. Okay, abin da zaka ana shine zaka shiga nan wajen settings din kamar layukan nan guda uku. Idan ka shiga layukan nan zaka yi kasa zaka duba inda aka sa settings kamar haka. Idan ka shiga cikin setting haka zai bude ma kamar haka. Idan ya bude zaka yi kasa, in ka yi kasa ka duba a hankula za ga wajen da aka sa autoplay gashi nan wanda aka sa autoplay. Saboda haka kai tsaye zaka kashe ka sai dai inda wifi shi zai in kai maka autoplay ne din bidiyo. Matakar babu wifi matakar ba connecting din wifi kai ba zai in kai ma autoplay na bidiyo ba. Saboda haka yanzu direct idan yana kashe za kunna shi, saboda haka ba zai in kai ma autoplay ba har sai in wifi ka start da ita. Okay, saboda haka sai abu na gaba shi translation shi ma za ka shiga cikin setting ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin setting ɗinka gashi nan na biyu, idan ka shiga translation for language irin yaren da yake so duk kowane post din ka gani ko da a ce baka iya yaren ba to kai tsaye Facebook ya ware ma wannan hanyar da idan ka saita da yaren ka ko kai tsaye da zarar ka taba abin din zai juya ma shi zuwa yaren ka na Hausa, zuwa yaren ka na Turanci, zuwa yaren ka na Faransa, zuwa Arabic language, kowane irin yare kowane post din zaka kanta shi da irin yaren ka. Kai tsaye yanzu na zaba Hausa to inda a ce zan je ga wani abin din to komai zan ga kuma na Hausa. In na shiga komai zan ga yin translation din da Hausa. Inda zan je cikin posting na ga wani abin wanda aka yi posting da Turanci to saboda haka da rana taba shi zai koma na Hausa kai sai ba tare da wani wahala ba. Okay, sai abu na gaba shine font size. Okay, font size shi ma kamar haka. Font size hutun da ke amfani da su a wajen yin chatting ko kuma abin da watan zagayen sun yi kananu to in ka so ka karo su ko kuma in kare matsalar ido zaka iya karo su ko kuma zaka iya mai da su irin medium haka ko kuma idan kana ganin sun cire girma zaka iya mai da su yan kananu daidai inda zaka ka fahimta su sosai. Misali yanzu inda ina so in rage musu girma yanzu haka zan iya rage musu ko kuma zan iya kara su ko kuma abin da misali yanzu idan haka sun mun kananu zan mai da su manya haka za su zama manya sosai ga sun zama manya sosai rubutun. Okay, idan haka ma misali naga haka ma sun mun kananu sun mun manya zan iya mai da su kuma kamar medium, zan kara komawa cikin wajen da aka settings din nan kamar haka. Idan na shiga cikin settings din nan kai sai zan shiga wajen font size din nan mai da shi cikin medium. Saboda haka yanzu zan ganshi sun ɗara sun kuma medium, su ba kanu sosai ba su kuma manya sosai ba. Okay, saboda haka sai abu na gaba shine privacy settings. To privacy settings shine duk wasu abubuwa da yake so ya kasance iyaka wanda ka ba umarni ya gani shi zai gani ko kuma wasu sirrika naka wanda ba kowa yake so ya sani ba. Misali yanzu idan ka shiga cikin a wannan kamar haka settings kamar haka zaka shiga wajen da aka sa privacy. Akwai wajen da aka sa privacy
a wannan settings. Idan ka cikin privacy settings nan ne zaka ba duk wanda ka ba umarni daga posting ɗinka shi zai misali nan wajen waye daga posting ɗinka iyaka abokanka ko kuma iyakan mutanen a kofin ɗin da yake so baka so su ga irin yanayin posting ɗin da kai. Misali yanzu akwai wanda baka so su ga ganin posting ɗinka duk lokacin da kai posting baka so su san kai posting, so a nan wajen zaka iya wawware su, zaka iya canceling ɗinsu. Duk wanda kai selecting a nan wajen kai saving ɗinsa to duk lokacin da kai posting ba zai taɓa ganin posting ɗinka ba, babu wanda ba zai taɓa ganin posting ɗinka ba har sai wa'anda ka ba umarnin su ga posting ɗinka. Ok, nan kuma zaka iya cewa iyaka abokanka ne kawai za su gani, nan kuma zaka bi a public inda kowa da kowa zai iya ganin posting ɗinka. Misali nan kuma zaka ce iya specific friend, misali yanzu zaka iya zaɓar iyakan abokanka wanda yake so su kaɗai za ka ganin posting ɗinka, sannan kuma idan kana so kai kaɗai za ka ga posting ɗinka nan ma zaka iya mai da shi na ya kuma kai kaɗai ne only me, kai kaɗai za ka ga wannan posting. Sai kuma idan ka cire ka nuna wani kana so ya gani kuma ka ɗauki link ɗin ka tura wani ya ga posting ɗin. Ok, daga nan kuma sai abu na gaba shine wannan irin wanda za su ga irin mutanen da yake mu'amala da su ko kuma pejin da yake bibiya ko kuma list din da friend ɗinka na abin nan. Tun zubin za ga mutum zai shiga cikin timeline ɗinka ya duba abokanka wanda yake mu'amala da su da irin mutanen da yake yin chatting da su da sauransu, ko kuma zai iya duba irin pages ɗinka ta cikin timeline ɗinka. To amma in ka je nan wajen za ka iya cewa kai baka so kowa ka gani sai ka zaɓa. Misali in ka ce kai kaɗai kake so ka ganin friend ɗinka da kuma irin page ɗin da yake bi da group ɗin da yake bi. Ok, idan kuma kan ce kana so nan ma kamar haka kowa zai iya shiga ga abokanka ko kuma irin abokanka ne kai su ga abokanka ko kuma irin akwai wanda kake so ka ware ba za su ga abokanka ba. Ok, nan ma kamar irin wancan the same process shi ma zaka iya zaba. Idan kuma kana so nan ma zaka ware iyaka wanda sun ganin abokanka ko kuma irin page din da yake bi nan ma zaka cikin so ta da wahala ba. Ok, sai nan kuma shi ma nan stories ɗinka nan ma zaka rawa the same process kamar wancan inda na yi shi story ɗinka. To sai nan kuma mutane da su iya turo da friend request nan wajen, shin kowa zai turo da friend request ko kuma iyakar wanda yake abokin wanda yake friend ɗinka. Misali in ya kasance kana da friends Musa to shi kuma yana da friends mai suna Gali kowaye, to shi Galin yana damar da zai iya turo ma friend request. Idan ya kasance ba shi bane ko kuma bai da wani alaka da wani abokin ka, ba ku da mutual friend da shi, ba zai iya turo da friend request ba. Idan kuma ka zaɓi everyone shine kowa zai iya turo da friend request. Ok, sai kuma nan na gaba shine who can see your friend list, wanda zai iya ganin duk abokanka. Misali abokananka duk wani friend ɗinka da yake chatting da shi, saboda wani zai shiga cikin bincike ya ce ba ya duba ga mutuwa da wa kuke yin chatting. To idan ka kulle nan wajen kace baka so kowa ya gani, babu wanda ya sai ga duk wani wanda kuke yin chatting da shi, babu wanda zai gani. Idan kuma ga dama zaka iya ba dama ka ce kowa ya shiga ya gani. Misali kuma zaka iya cewa kai kadai ne yake so ka gani, nan ma shi ma yana da muhimmanci sosai. Sai kuma wannan who can look ga sunan dai duk wannan abubuwan na setting wanda suke zaka iya sassaita su wanda babu wanda zai gani. Nan ma haka idan wajen lokacin birthday ɗinka zaka iya saita ka ce kowa zai iya gani ko kuma irin abokananka su gani ko kuma kai kai za gani ko kuma iyaka wanda yake da contact ɗin shi shine zai gani. Saboda haka duk wannan abubuwan na privacy setting ne wanda zaka iya saita, wanda wasu zaka iya ganin suna saita kan kawo maki. To hakan zaka shiga cikin privacy setting, da zaka shiga setting zaka duba inda ka sa privacy setting, ƙarshe kawai zaka sassaita wani abubuwan cikin sauƙi. Duk wasu abubuwa da suka danganci hakan zaka saita su. Sai kuma active status, abin na gaba shine active status. A lokacin da yake kan online kana so mutane su tare ganin ka lokacin da yake kan online, zaka shiga nan wajen da ka sa active status din nan kai tsaye. Da ka shiga kawai zai nuna cewa kana so misali in kana cikin online zan gona maka mutane kamar alama haka idan kana kan online. To kai tsaye idan ka ga dama zaka iya cewa turn off chat, kawai mutane su jina ganin ka akan chatin, ko da ka babu wanda zai ga wani alamar wannan dan digon nan, babu wanda zai gani shi, babu wanda zai ga wannan dan digon har sai idan kai ne ka zo ka kunna shi. Saboda haka zaka shiga ka yi chatin da wanda ka ga dama, sannan kuma ka sauka a lokacin da ka ga dama, ba tare da mutane sun dame ka cewa idan kana kan online baka da mutane ko kuma waye ba. To sai kuma abu na gaba wanda shi ma sirri ne akai, shine a lokacin da ka je ka irin misali mutum ya turo ma da irin sako haka baka so ya san ka sani ko kuma baya so ya san ka gani. Misali yanzu in wannan ya turo min da sako, idan na shiga kawai ina shiga zai ga irin na je na kalli sakon ko kuma zai ga hoto na a ƙasa shine alamar sin, na je na kalli wannan sakon da ya tura min amma ban tura min da message ba.
to kai tsaye abin da idan ina so ba na so ya gane cewa na shiga na karanta sakon da ya turo min, to kai tsaye zan shiga nan wajen saitin sunansa. Idan na shiga zan zo nan wajen ina ka samu mark as on read, nan wajen mark as on read zan shiga na mark as on read, kawai zai fitar da ni kawai na alamar ban je na kalli wannan message din da ya turo min ba. Kawai ga ke zai nan ban shiga na je na kalli wannan message din ba, kuma ba zai taba gane cewa na je na karanta ba, saboda zai iya tunanin cewa idan ba na so in mai reply ne ko kuma sauran wani abu haka. Amma da zaran dai mai haka bai taba gane cewa na ma je na karanta wannan sakon nan shi ba. Okay, so wannan su ne yan kaɗan daga cikin sirrukan da muka zabo muku domin ku ƙara fahimtar wasu abubuwan da suke wasu sirrika da cikin Facebook da kuma sauran wasu abubuwan da muka sani ba. Sannan ta Allah ka taimaka ka yi mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa don na samun sabon bidiyon mu da zarar mun dora. Okay, hada wassalam.